MUGU KULLI Episode 11 Episode na goma sha daya. Ta cigaba da cewa bin shawara ta shine zaman lafiya da samun salama a gare ku ku da Hindu. Bijirewa shawara ta kuwa didiki da yin tsalle daya a fada rijiya. Kina zaton a dubu ma za a fito? Amsar ita ce a'a ko kusa ko alama. Wallahi tallahi ban amince da Baharu yayin min kishiya ba. Ba kuma zan yadda in zuba ido ina kallo ba. Mata ɗai-ɗai sai da Baharu ya auro bakwai. A yanzu haka babu mai lafiya a cikin su. Duk sun na ƙasa. Ba kuma za su saki lafiya ba muddin ina da rai. To don haka nazo gare ku. Ba shawara bace bare umanni. Faɗa ce da ta zama dole a ji. Muddin kuna son ɗero wannan fashi da rayuwar Hindu to ku tarkata Baharu da abin da yake da shi ku watsar idan ko kun kiji to ba za ku ki gani ba ni nan mukan dade da mutum bai ga gizagona ba amma akan mijina to yanzu ne za a ga hakuri mai jini don haka ku yi wa kanku da yar ku kiyamar laili ku fitar da kanku daga bala'in da ka iya mamayar ku har da kai ku fagen fadar kun shiga uku idan kuma Hindu ta azabtu da son Baharu to za ta iya tarayya da Baharu a waje a matsayin karuwar shi ko daduran shi wannan babu laifi saboda ni na yadda yayi tarayya da kowace irin mace a waje matukar dai ba zai kawo ta gidan shi da sunan mata aure ba don na fi yadda ya bude tashar iskancin shi da badalar shi a waje ban dai yadda ya kawo min kishiya ba don na fi amincewa da kishiyar gida gara ta waje duk da matan Baharun goni ne a sonya shana da matan bariki to hakan bai taba damuna ba domin ko na dade da sanin duk yadda karuwa ta kai ta kawo to ba za a taba kiranta mata aure ba haka ma darajar ba daya ba haka kuma abunda ake yi wa mata aure ba za a taba yi wa karuwar shi ba idan kuma har tsautsayi ya kai wata auren mijina to za ta gane kuskure ɗaya ne Hawwa kullum majadin bata yafewa wannan shine dalilin da ya kawo ni gidan nan nazo da alheri ina kuma son a karbi abin alherin da nazo da shi idan ko aka san haka to alherin da nazo da shi zai juya ya koma sharri matukar aka yi watsin alatsi ne da batun ina fatan kun fahimce ni haka niki ban iya boye abu a raina ba shi yasa da yawan mutane suke ganin rashin kirki na to amma komai dalili yake yi da Baharu bai hango yar ku ba to da ba ku saka Hawwa kullum majadin a idon ku ba don haka in kun ne yaji aka ce gangar jiki ya tsira Haja da Hindu suka dubi juna a tare aka rasa wanda zai tankawa wannan mata mai matsayacin kishi Hindu ta yi kokarin kwata harufan da za ta hade su su zama kalma ta ce mun gode sosai Hajiya Hawwa da gargadinki da jan kunnanki a gare mu ni da iyayena sai dai magana ta gaskiya ni ma bazan dauki tozarcinki akan iyayena ba wannan kuskuren ka iya sawa na yi duk wanda zan yi don ban hada iyayena da kowa ba da komai na yi mamakin yadda aka yi kika san ina son mijinki amma baki san matsayin da na aje shi ba abu na farko da ya kamata ki yi shine ki tuntubi mijinki akan yaya nike kallon shi to ban dauki Baharu a bakin komai ba sai mijin kaddara ki dubi gidanmu kin san ƙarya ne kice abun hannun Baharu muke so magana baran auren mijinki ko sai in ce haka na fi fata da bari sai dai bazan taba yin fito na fito da ubangijin da ke kaddaro min kaddara a cikin kundin kaddara ta ba ina roƙon Allah da ya kawo min ƙarshen yankewar auren Baharu saboda ban dauke shi komai ba face abin kyankyami ke Baharu yake burgewa ke yake da gurbi a zuciyarki ko da yake ke din ma alamu sun nuna ba shine a gaban ki ba face abun hannun shi to sai in ce Hawwa kullum majadin ta je ta hada ta tattare ta kammale ta killice ta hade Baharu ta kora da ruwa babu mai asara sai matan barikin shi a ya isa haka Hindu cewar Hajiya da ta samu da kyar ta yi furucin ta mai da duban ta ga Hawwa mun gode sosai da kika zo kika faɗa abin da ke ranki insha Allah kuma za a kiyaye
ai mace da mijinta mai iko ce a kan shi da duk wani abu da ya shafe shi kishi kuma ai halal ne don haka banga laifinki ba na ma gode miki su sai da kika ankarar da ni abin da ka iya zuwa ya dawo hindu ita kadai gare ni mace sauran danginta duka maza ne ina son ta fiye da in fada lafiya ta da zaman ta lafiya wallahi yafi mun komai dama can hindu ba son baharun take ba biyayya ce za ta kai ta ga auren shi don haka insha Allah da baban su ya dawo zan sanar da shi duk yadda muka yi daki ni kaina ba son abin nake ba don dai babu yadda zan yi ne haja wata muskuta kafin ta ce shi yasa aka ce ta yaro kyau take ba ta garko kin ga ke hajiya kin fahimce ni amma ita hindun bata fahimce ni ba wanda da ita kadai ne iske mai yuwa mai uwar watsi to amma ba damuwa tunda ke kin fahimce ni Allah ya sa ku gane munfina ta yadda ba za ku yi kuka da ni ba idan wani abu ya samu yar ku bayan ta auren min miji tace insha Allah yadda na fahimce ki shi ma mai gidan zai fahimta da miƙe tsaye to na ba ku da alheri ku yi ta zama cikin alheri matukar an kauda kai daga baharu to ke ma ki sauka da alheri cewar hajiya da ta raka hawa wata fice daga gidan tana ta ku daidai hindu ta durkushe agun tana kuka kuka komai cin zuciya dama damuwa ta yi wa zuciyar ta zobe sai aka kara mata wata ba maganganun hawa ne suka fi damunta ba illa zallar rashin mutuncin ta ga iyayenta bata damu da haukata akan baharun ba illa yadda take keta idon hajiya ta dan kara mata magana da ta yi mata dadi babu ko shakka auren alhaji baharu ba alheri bane ko babu komai matar shi mara imani za ta iya yin komai don hana ruwa gudu hajiya ta so mararrashin ta kar wannan ya saki kuka hindu ai ba za a taro a zama daya ba mutane irin waɗannan ai abin tsoro ne ki dubi yadda take cika baki da a ce bata karkace ba to da nayi mata nasiha daina cika baki don gudun zarcewa ko kuma ta furta daidai da Allah ya kaddaro amma dai duk wani mugun abunta zai koma mata insha Allah fata na Allah ya sa baban ku ya fahimce ni kaman na sani na yi recording din abubuwan da ta faɗa a wayata ki hakuri kome yayi farko zai yi ƙarshe babu kuma abin da yafi ƙarfin ubangiji don haka karki gajiya da neman zabin Allah share hawayenki wata rana sai dai labari in baki fita daga kangin nan ba to shi zai fice ya barki hindu ta gida kanta nagode hajiya don Allah ki min addu'a addu'a ta kullun a ciki kiki ta ciki je ki sallah ta miƙe ita ma hajiya ta tashi to kiran sallar magriba yayi daidai da shigowar mamin suya wala gidan yayan nata hajiya ta amsa sallamata a la le marhabin da mamin yara yanzu kike tafi da magriba farko salanki kwazzabe ni akan ban gama abinci ba ta yi murmushi kin kuma sani sarai ba jurayin wa nake ba idan mutun yace daren tuwo zai yi mana to abu ne mai sauki mu kawo mai taya shi kula da yayan mu a haye na naye inji ɗan matan waka sai aka gaya miki mudin na wasa ne da har za mu yi saken da za a kawo mana wata waye ita mai taya kula da miji ai ko an yi ba za a sauya wa tuwo suna ba tsohuwar zuman nan ai ta zarce sabuwar matsayi da daraja haka dai kika ce kuma duk kallon mutun sai mu yi mishi kanwa a gwada a gani in ba tsoro ba kin ga bari in yi sallah tukunna ba ni ruwan alwala to an gama mai gida suka kyalkyale da dariya hajiya ta bata buta ta shiga ban daki ta dora alwala sai da ta idar da sallah suka gaisa kafin shigowar alhaji aliyu suka so mu tattauna batun inda hajiya ta warware wa mamin asalin yadda abun ya faru tace ita dai hindu jabir take su wanda abin da jabir din yayi a zuwan wasa shi ya hasala baban har yake jin bai cancanci ba shi ɗan shi ba ya wala kuma ya shigo a ciki lokacin da ake tsaka da jimurdar shi kan shi ya walan ba shine zabin ta ba tana jin gare ya walan akan shi wanda aka kawo mata wato alhaji baro nan ta kwashi komai ta sanar da ita mami ta yi shiru tana tausayin hindu in ku haka ne me yasa yayan zai haka a yanzu aure kana so ina so ma ya aka kare bare kuma babu son to da na zo da magana ya wale sai ga cikin warware min zare da abawa
Abu ɗaya ya dace ayi shine Baharu ya hakura da auren Hindu tunda dai bai fi karfin gidan shi ba. Furucin matar shi ya nuna ba zaune take ba, kuma komai ma za ta iya yi akan matar da za ta auri Baharu. To da aje ga abin da za a zo ana zance da karkace kai, ai gara a hakura a bawa Hindu wanda take so. Kuskure ne dai sun riga sun yi shi. Ya wali kuma Allah ya bashi wata. Aja ta ce, bari ma ki ji maganganun da ta faɗa, kamar na sani na yi recording. Ta latso mata wayar inda ta jiyo komai akan furucin Hawa. Ta ce, oh, ni Aminatu, haka duniyar ta zama, mata akan mijinsu imaninsu sharewa suke su naƙasta ‘ya’yan mutane, to mun riga ta mun ce Allah. Bi iznillahi ta'ala babu abin da zai samu Hindu sai alheri. Mijinta kuma an bar mata ta je ta ji kashe ta sha. Makira mara tsoron Allah. Hawaye ya kawo mata, wallahi Amina, lamarin auren Hindu bai kwanta mun ba. A kullun sai na yi miyagun mafarkai, amma babansu baya ganewa. Babu yadda yaran nan ba su yi ba akan ya janye daga kan Baharu, tunda ba zai bawa Jabir din ba to ya bawa ya walan, amma fir yake aminta. Hankalin mamin ya wale ya tashi, ta ce, ki yi hakuri mai sunan Inna. Ai ta addu'a, Allah baya bacci, ni ma zan gwada sa'ata, ina fatan a dace. To sai bayan sallar isha'i Alhaji Aliyu ya shigo gidan. Bayan ya kimtsa ta sanar da shi zuwan mamin, yace ta shigo. Ta koma ta sanar da mamin, ta shigo da sallamarta. Ya amsa mata fuskar shi a saki, Aminatu, yanzu kike tafe? Ai ko dai yaya, barka da dawowa. Yawa ya gida da mai gidan har ma da yaran. Kowa lafiya yaya, ya lamura? To sai godiyar Allah. Ta yi ɗan jin alamar tarasa ta inda za ta fara. Ya dai Aminatu, ko akwai damuwa ne? Eh yaya. To Allah ya sa zan yi miki maganinta. Ta ce, sosai ma za ka iya yaya, Allah dai ya sa za ka fahimce ni. Ya ce, to faɗi in ji Amina. Ta soma magana, wato yaya, da dai na zo a kan nema wa yawale wata alfarma saboda ya koma gida a rikice har na yi zaton ko wani ne ya mutu. Sai da ya koro mun bayani kafin in gane, har yana faɗar ba ka son shi ka fi son bari da shi. Alhaji Aliyu ya yi murmushi ya ce, dama na san za a yi haka, sai dai bai fahimce ni ba. Haka ne kan, bai fahimta ba. Sai da na zo mai sunan in na tawarware min zare da abawa kafin in fahimta. To sai na gane ba ya wale ne abin tausayi ba, Hindu ce abin tausayi. Musamman da na iske matar Baharu ta zo ta faɗi maganganu masu muni, sai na ga ba zan yi shiru da bakina ba. Yaya ka fahimci abu guda, furucin matan nan daidai yake da tana iya kashe Hindu da hannunta. Ina so ka dibi Allah ka kuma sani zai tambaye ka akan kiwon da ya baka. Ba nufi na ka fasa bawa Baharun auren Hindu ka bawa yawale ba, a'a. Ka bata duk wanda ka ga ya dace, amma ba Baharu ba, domin kuwa Hindu ita kaɗai gare mu, ba mu da wata, bare mu yi mata turin jekiki mutu. Don haka bari in kira maka Hajiya ka ji komai daga wayarta. Ta miƙi da shirin fita, sai ya dakatar da ita, zauna Amina. Ta koma ta zauna tana sauraron shi. Na ji abin da kika ce Amina, na kuma gamsu, sai dai ki sani Baharu zan ba wa aure ba matar shi ba. Idan kuma kuna tsoron abin da ta faɗa kun yadda kenan za ta iya abin da Allah bai yi ba, to ku bar ma wahalar da kanku, ba ta isa ta yi wa Hindu komai ba sai abin da Allah ya kaddara zai same ta. Kuma ma ai ba wuri ɗaya za a aje su ba, kowace da gidanta daban. Don haka kar ku damu kanku, komai daga Allah yake, komai daga gare shi mai kyau ne. Ta ce, baka fahimce ni ba yaya. Shi fa kishi wani abu ne wanda baya gushewa, koda wanda ya haɗa kishin ya gushe. Mata irin matar Baharu wallahi sun share imaninsu, babu abin da ba sa iya yi. Ka bari ka ji abin da ta faɗa, mai yiwuwa ka yadda babu wasa a kan harshenta. Ta fita ta kira Hajiya, ta kunna mishi rikodin ɗin ya saurara har inda ta yi musu sallama ta bar gidan. Sai miƙawa Hajiya wayar.